antum balun ili antum balun aniya balun. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba nan bane ni kan? Salamu alaikum. Kai! Ta baya za ku shigo. Baba, Ta baya za ku shigo. ba kuɗi kake so ba? Kai kasa za ku yi kasa. To ku taho da baya. Ba kuɗi kake so. Dakata ta nan dakata. Za ka taka mana kan wani aljani. Biyo ta nan. Allah taimaki boka. Kar. Cire takalman ku. Ku zo ta nan. Kar ku taka wannan gogon. Ku zo ta nan. To. Chave wama. Chave wankau. Wanga. Hey. Ya gib. Ja ta nan mu ja ta can mu je ta nan. Ku taho kar ku taka mana wannan kan aljanin ta nan. Ku kwanta ta nan, kwanta. Ka kwanta. Ba da mu ake ba. Da aljanin shi yake. Ina yi da Usaini mai kan rago ne. Mandula ko? Abu lungata. Kai da ta nan. Zauna. Da me kuke tafe? To, boka dai magana ta gaskiya mun zo ka share mana kukanmu. Magana ne akan wannan canji. Gaba ɗaya muna da tsohon kuɗi faɗi karɓa. Mu kawai duk yanda za a yi ta yanda kuɗin nan zai shiga kawai muke so a mana. Yauwa. Ko ta yaya ko ta wani hanya ne ko ba ka ci abokina ko ta wani hanya ne kawai mu da mu kuɗin nan ya shiga. In ba haka ba za mu talauce. To yanzu kuna so a kumbura muku cikin Buhari kenan? A ba za mu yi haka ba, kar mu da wani. Kawai mu ta inda kuɗin mu zai shiga kawai shine damuwar mu. Kar ku damu da wannan. Nawa za ku biya a muku aiki? Nawa za ku biya? Boka magana ta gaskiya mu tsohon kuɗi muke da. Abunda za a yi ɗaya kawai ka mana aiki in mun je mun batar da tsohon kuɗin nan sai mu zo mu sallame ka. Shine kawai. Kuɗin ku ya ɓata. Yawwa boka. Yawwa ban bayan ka ta nan. Boka me za ka yi? Zan ɗan taɓa. Boka yanzu shi ɗaya in tambaye ka boka. Shin kuɗin nan ka in ba a taɓa lafiyar mu ba zai canzu ba ne? Bare taɓa yi ba. Sai an taɓa mu? Dole. Boka. Za ka je da aljani ɗan zurgu ne? Ai na isa waye ne? Kwanta. Kwantar mana bibuwa. Kwanta. Kai. Wa!